Yawan salati a gare mu yakan sanyaya ruhinmu, sannan yakan canja mana sifofinmu da gaɓoɓin jikinmu, yakan saita mana dukkan waɗansu al'amuranmu wanda suke kan daidai, yakan kuma hane mu daga kan abin da yake na alfasha da kuma abin da yake mara kyau da abin da zai tsarkake ruhinmu tsakaninmu da Ubangiji. Shi ki kuma mabuɗa ne ga dukkan wani abin da yake alkhairi. In aka kulle abu, sabida guje ma sharri yake sa ake kulle abu, amma domin a samu nasara da waraka da mafita sai a saki a buɗe. Kana da ɗaki, in har ka ja ɗakin ka kulle gudunka wani abu na matsala ko na damuwa, ko kuma ka yi ajiya wani abu kake tsoron a taɓa ko kuma ya samu matsala, ɗaki kuma saboda gudun kar a ɓata ko kuma wani matsala da kake gudu, shi zai sa ka kulle ɗaki ko kuma ka yi ajiya a ciki. To shi rayuwanka fa, menene ki ɗin buɗe alkhairan da ke cikin rayuwanka? Menene ki ɗin buɗe alkhairan da ke cikin rayuwanka? Yan uwa a ƙara himma, kuma a sa himma ai da gaske. Ana ta ƙoƙari, yan uwa suna ta ƙoƙari, to a ƙara himma sosai. Allah shi ne majibantin al'amura, sannan kuma shi yake shiga lamarinmu, sannan kuma shi yake daidaita mana dukkan wani al'amura da aka sa gaba. Albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani gudunmawa na zo da shi a gare ku. Duk wanda yake al'amari na kasuwa, al'amuran ya tsaya, to ga mafita daga taskar Allah. Wannan wani sirri ne wanda ba a saba ji ba. Wanda suka saba ji su ne wa'inda suke yi, ko kuma wa'inda suka san sirrin tsakaninmu daga mu sai su, wanda ko da a media ba a sake shi, ko kuma dan uwan ma in ba Allah ya haɗa ka da dan uwan kirki ko kuma wanda kuke da gaskiya da amana tsakaninsu da shi ba wanda zaka bayyana masa sirrin wannan aiki. In dai kana kasuwa ko kana al'amura da jama'a, abubuwan suna tsayawa, ko kana neman kuɗi, abubuwan sai a hankali, ko sihiri ko asiri ko maita ko menene, ko daga Allah zai warware ma al'amuranka, sannan zai ƙara ma buɗi, sannan kuma dukkan wa'insu alkhairan da suke rayuwanka Allah zai buɗo su, zai bayyana su kiri da kiri, albarkacin sayyidul wujud. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Me ake yi? Sirri ne kamar haka. Ana buƙatan duk daren duniya kafin ka kwanta, kafin ka ɗaura haƙarƙarinka na dama akan makwancinka, ka samu ka yi alola, ka yi nafila raka'a biyu, ka yi miftahul amal, istighfari, salatin annabi, hailala. Sai ka ɗau carbi, ka ja ayatul kursiyu 100, laqad ja'akum 100, li'ilafi 100. Yan uwa 300 kenan. Kar ka daɗa, kar ka ƙara. Da Allah ka gama, in ka kammala sai kai ma annabi salati 100. Kawai sai kai addu'a, ka roƙi irin buɗi da wadata da luɗufi da kake bukata a wajen Ubangiji. Yan uwa za ku ce na ba ku satan amsa. Wannan jarabawa ne a bayan makaranta, ba a cikin makaranta ba. In a cikin makaranta ne ba zai samu ba. Da izinin Ubangiji za a yi godiya ma Allah, za a gode ma Allah. In har an yi amfani da wannan dama, za a gode ma Allah, za a yi ma annabi salati. Wannan sirri ne masha muka buɗe muka shayar da ku. In kuka sha, za ku ɗanɗani irin farin ciki da kwanciyar hankali da nutsuwa da mu muke samu daga wannan sirrin. Albarkacin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara imani, ka ƙara nutsuwa da hankali da tunani, albarkacin sayyidul wara. Allah kuma ya ƙara sanya mana ruhikan mu duk wa'insu abin da zai taimake ku, mu bayyana muku su, ku amfana da su, domin ku guje wa matsalan da ke damun ku, saboda kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana hadinci, mu ne kowa fatan alkhairi.